A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah. Da Allah ya nuna mana wannan rana wanda muka yaye ɗalibai karo na biyu a kusan su 70. An kuma koya musu sana'o'i daban-daban. So fatanmu yanda aka koya musu wannan sana'o'i, Allah ya ba su iko kuma Allah ya albarkaci wannan abu da suka koya, wanda su ma har su koya ma wasu na gaba da su, na sama da su. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma mun yi empowerment, wanda shi ma mun tallafa ma marasa ƙarfi da ɗan token wanda za su yi amfani da shi su taimaki kansu na ƙananan sana'o'i misali. Kuma duba da yanda wannan Allah kama wannan yanayi, mutane suna cikin wani hali. So in Allah ya hore maka to ka taimaka ma jama'a yanda za su samu sauƙin rayuwa. Wani lokaci ne Allah ya kawo mu wanda bai kamata mu yi dogaro da gwamnati ba. Ita kanta gwamnati tana bakin ƙoƙarinta, amma an ce in dambu ya yawa baya jin mai. So ya kamata a ce ɗaiɗaiku daga cikinmu su shigo don su tallafa ma gwamnati, ganin yadda ita kanta wannan gwamnati tana ƙoƙarin tallafa ma mutane ta wajen rage musu raɗaɗin rayuwa da suke ciki. So shi yasa muka fito da wannan tsare-tsare wanda mutane, jama'a za su samu sauƙi na rayuwa. Mun ba da tallafi, mun kuma koyar da sana'o'i da sauransu kamar yadda aka gani. Wannan shine karo na biyu. Akwai tsare-tsare wanda za mu fito da su nan gaba, wanda ba mata kaɗai wannan tsare-tsare zai shafa ba, hada maza matasa. Ko da yake su matasa suna samun gurabe, muna ƙoƙari neman musu gurabe na aiki, amma at the same time za mu ƙara faɗaɗa wannan al'amari yanda kamar da kuka ji muna da manufa wanda su kansu matasan za mu buɗe wani wuri inda za mu koya musu aikin hannu. Za mu koya musu kamar walda, kamar faci, kamar koyan haɗa takalma da kafinta. Muna da ƙwararru a cikinmu wanda duk suna da ƙwarewa a cikin waɗannan abubuwan. Za mu ɗauke su yadda za su koya ma matasa waɗannan abubuwa. Tsari na farko kenan akan matasa maza. Tsari na biyu, akwai abin da muka fuskanci, wato matasa wasu suna ƙoƙarin engaging kansu zuwa shaye-shaye da sauransu. Shi ma in Allah da muna ƙoƙarin fitowa da tsarin da zai kawo ko kuma zai rage waɗannan matsalolin da muke fama da su. Muna da wata ƙungiya wadda take youth empowerment. Mun riga mun yi magana da su, za mu yi liaison da su yadda za su identify waɗannan matasan masu waɗannan shaye-shayen. Za mu zauna da su mu ji menene matsalolinsu da ke haddasa su, me ke haddasa su suna shiga cikin wannan harka. So insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ji ba sun su sana, kuma mu fito da tsare-tsare inda za mu kawo inda za mu nemo mafita, wanda za mu ga cewa wani abu insha Allah shi ma ya ragu, in ma ba a kau da shi ba insha Allah. So akwai tsare-tsare kamar yadda na ce, wanda wannan akwai other issues kamar na sanitizing environment wanda za mu kawo shi ma insha Allah. Muna ƙoƙari, akwai wata ƙungiya ita ma wadda muke ƙoƙarin mu haɗa hannu da ita, wadda za ta kawo za mu samu gyara a wayannan ɓangarorin insha Allah.